بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد يوم ما سكلموا أولا فرفاجيا من البركة ندرسين فقه نمالكية. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu ci gaba da inda muka tsaya a wannan littafi mai albarka na Irshadu Salik. A wancan sati mun tsaya a wannan kan gaban da yake cewa wa fil adami la khilafa fi najasatil bauli wal azirati wad dami wa shibihi. A ɗan adam kuwa babu saɓani a malamai cikin najastuwan fitsarin ɗan adam da bayan garin ɗan adam da jini da ya biyo wuka ko ya fito a jikin ɗan adam wa shibihi da makamancin jini irin su iwa irin su surkami irin su ruwa da zai bulbulo a jikin mutum inda a jikin dan adam ya fito babu sabani cikin wayannan abubuwan gabaki ɗayansu najasa ne. wal qai'il mutaghayyir hakanan amai da ya jirkita an hali ta'ami daga halin abinci shi ma najasa ne. mutum ya ci abinci sai yayi amai sai muka ga aman ya canza daga yadda ya ci abincin ya jirkita to yanzu wannan aman najasa ne. amma da bai jirkita ba ya amayar da shi kamar yadda ya ci to wannan aman ba najasa bane mai tsarki ne, jirkitan shi zai sa ya zama najasa kenan. wala khilafa fi taharati dam'i babu sabani cikin tsarkakuwan hawaye wal busaqi da yawu wal mukhati da majina wal labani da nono madara na jikin dan adam ko hawaye ko yawu ko majina ko nono na jikin ɗan adam babu saɓani cikin cewa mai tsarki ne matuƙar in ɗan adam ɗin yana raye kenan. wal mashuhurin magana a wajen malamai shine najasatu manihi najastuwan maniyin ɗan adam. ɗan adam maniyin shi a mashuhurin magana najasa ne. wahal yanjusu bil mauti shin ɗan adam zai najasantu da mutuwa idan ɗan adam ma ya mutu ya zama najasa kamar sauran ainihin halittu na dabbobi, ko kuma ɗan adam ko ya mutu mai tsarki ne? shine ƙaulani aka yi ƙauli biyu, aka yi magana biyu. wasu malamai sun tabbatar da ɗan adam baya najastuwa ko ya mutu mai tsarki ne, wasu malamai kuma a mazhaban malikiyan ma sun tabbatar da cewa ɗan adam ma in ya mutu najasa ne. walmisku tahirun turaren almiski mai tsarki ne. a nan abin da ya sa aka ce turaren almiski mai tsarki ne kaga kamar ya toge shi ne daga duk abin da aka ciro a jikin rayayye wannan abin najasa ne to ban da turaren almiski. almiski ana ciro shi ne a jikin dabba tana raye idan ya tsiro abin da almiski yake taruwa jiki za a yanko ruwan da yake ciki shine almiski. duk da a jikin dabba aka ainihin ciro shi mai tsarki ne. hakanan kuma jakan da ainihin almiskin ya fito a jiki shi ma wannan jakan shi ma mai tsarki ne. wai za matat fa'aratun idan bera ya mutu wa nahawha da makamancinta ma'ana da makamancin bera ya mutu fi zaitin a cikin mai au samnin ko a jikin ainihin man da ya fito a jikin kaman dabba haka kaman man shanu haka jamidin inda man sandararre ne daskararre bera ko wani abu makamancin bera irin su jaba ko kadangare ya mutu a ciki wanawihi da makamancin shi mai ɗin duk wani abin da yake mai sandarewa sai bera ko wani abu makamancin bera ya mutu a ciki ɗurihat za a ainihin cire ɓeran a jefar wa ma haulaha da abin da ya dauranci inda ɓeran ya taɓa, ma'ana an cire ɓeran za a katse iya inda jikin shi ya taɓa gaba ɗaya
sai a zubar sai a yi amfani da sauran abincin da a sandare ki. Wafi ma'i'in, a cikin narkakke mai ruwa-ruwa, man ko abin da yake makamancin mai ɗin sai ya zamo narkakke ne, ɓera ko makamancin ɓera ya fada ciki ya mutu, to yanji su shi wannan man ko makamancin mai ɗin ya najasantu. Ɓera yana mutuwa a ciki sai dai a zubar, ya zama najasa. Dan ba zallan ruwa bane balle mu ce za mu auna mu gani cewa ya jirkita ko bai jirkita ba. Wala taqhuru awanil khamri, ƙwaryoyin giya ko ƙoren giya ba su tsarkakuwa bi ghasliha da wanke ta. Yanzu misali ƙwaryen giya wanda, amma wannan ƙwarya muna nufin wanda yake naso, wanda in an zuba abu mai ruwa a jiki yake naso, kaga ba za ka kiyasta shi da kwalba ba kenan. Shi kwalba baya zuƙa baya naso, wanki zai masa amfani. Amma kaman ƙwarya da makamancin ƙwarya kaman kasko, abin da yake naso irin wannan wanda aka yi amfani da giya a ciki, to wannan baya tsarkakuwa bi gasliha saboda wankewa. Saboda in ka wanke na wajen kaga wanda ya riga yana so ya shiga ciki din ba zai fita ba, saboda haka ba zai tsarkaka ba. Wa yakfi fi saqili kasayfi mubalaghatul mashi, isa matuƙa wajen gogewa ko da ba sa ruwa an wanke ba, yakfi ya wadatar wajen tsarkakuwa fi saqili cikin abu mai tsantsi kasayfi kaman takobi da abin da ya kama da takobi, irin abin da ya shafi irin su gilas da sauransu, abin da in an sa masa ruwa zai iya sa ya yi tsatsa ko ya lalace. To idan najasa ya taba shi kaman jini, idan aka goge in ji an tabbatar da an goge sosai ba alama wannan najasan ko ba a sa ruwa an wanke ba, yakfi ya wadatar ya tsarkaka, za a iya amfani da wannan abu mai tsantsi din. Kaga kamar irin su kwalba da sauransu da za su iya shiga karkashin wannan ainihin tashbihi da aka yi da takobi. Faslun, muridul barazi fi sahara'i yatlubu mawdi'an mutma'innan, mai nufin fita fi sahara'i cikin jeji, ma'ana mutumin da yake so ya kewaya wajen gari ya je ya yi ba haya, farko yatlubu mawdi'an zai nemi guri mutma'innan mai nutsuwa. Ba a so ya je gurin da yake da hayaniya, ya samu guri mai nutsuwa. Rakhwan kuma ya nemi guri rigawa, gurin da yake da laushi ba gurin da yake da tsandauri kamar inda aka sumunta haka a jeji ba. Ba'idan anin nasi, sannan ya nemi gurin da yake nesa ga mutane, kar ya je inda yana tsugune mutane za su iya wucewa suna ganin shi. Sannan in ya tsuguna wala yastaqbilu alqiblata, kar ya fuskanci alqibla, wala yastadbiruha kuma kar ya bawa alqibla baya. Kar ya fuskanci alqibla in ya tsuguna, kar kuma ya bawa alqibla baya, ya fuskanci sauran guraren da ba alqibla ba, ba kuma ya bata baya bane ba. Wala yakshifu auratahu, kar ya yaye al'auran shi hatta yadnuwa min al'ardi, har sai ya kusanci ƙasa. Duk mutumin da ya zo zai yi tsuguno ba a so ya tuɓe al'auran shi, ya bayyana al'auran shi sai ya kusanci ƙasa, ya zama sai ya kusa ainihin tsugunawa sannan ya zame, yana zame wandon shi, kaga ba wanda koda wani yana kusa ba zai gan shi ba, zai samu ya tsuguna. Wa yattaqi zilla, hakanan ya kiyayi inuwa. Idan mutum ya je jeji zai yi tsuguno, duk inda ya ga inuwa kar ya tsuguna a cikin wannan inuwar, saboda ba mamaki wani ya zo yana buƙatar hutu kuma wannan abin da ya zubar na najasa ya hana shi hutawa, kaga ya cutar da shi. Wa shafi'a, ya nisanci gaci gefen ruwa, kar mutum ya je gefen ruwa ko da a jeji ne ya yi tsuguno a gurin ya yi bahaya. Warrakida, kuma mutum ya nisanci ruwan mazauni, ruwan da baya gudu, komin girman ruwa in baya gudu kar mutum ya je ya yi najasa a cikin wannan ruwan. Waljuhura, mutum ya nisanci ramin da ba kai ka tauna shi ba a jeji, mutum ya nisanci irin wannan ramin saboda bai san abin da yake cikin ramin ba, wannan in a jeji kenan. Wa fil kanifi, idan kuma a shadda ne a gida a ban ɗaki, yuzilu anhu ismallahi ta'ala,
ya gusar da sunan Allah maɗaukakin sarki ga barin shi. Idan mutum zai shiga banɗaki a gida, in akwai sunan Allah ko a zobe a jikin shi ko a wani takarda ko a me, ya gusar, kar ya shiga da shi cikin banɗaki. Wa inda dukuli, yayin shiga banɗakin kuma yuqaddimu rijlahu al-yusra, ya gabatar da kafan shi na hagu. Lokacin da mutum zai shiga banɗaki, ya gabatar da kafan shi na hagu wajen shiga. Qa'ilan, yana mai faɗi ya ce bismillahi a'udhu billahi min al-khubuthi wal khaba'ithi wa min ar-rijsi an-najisi wa min ash-shaytanir rajim. Wannan addu'a duk mutumin da zai shiga banɗaki ana so ya gabatar da wannan addu'an. Bayan ya gabatar da kafan shi ainihin hagu, ya faɗi wannan addu'an kafin ya shiga cikin banɗakin. Wal yumna fil khuruji, hakanan ya gabatar da kafan dama wajen fita. Idan ya gama zai fito kuma ya gabatar da kafan dama. Qa'ilan, yana mai faɗi ya ce alhamdulillah allazi azhaba anni al'aza wa afani. Wannan addu'a kenan da zai yi bayan ya gama bahaya ko ya gama fitsari ya fito. Wa yajtahidu fil istibra, yayi iya ƙoƙari cikin istibra'i, ma'ana kubutarwa, kare ainihin najasan a jikin shi. Idan mutum ya je ya yi tsuguno, ya yi iya ƙoƙarin shi wajen ya tabbatar da najasa ya gama fita a jikin shi kafin ya fara ainihin kama ruwa. Wa yastajmiru bi thalathati ahjar, mutum ya yi hoge da duwatsu guda uku. Idan mutum ya je ya yi tsuguno ya buƙaci hoge zai yi, to ya yi da duwatsu guda uku, ya nemi duwatsun shi guda uku. In ya gama sai ya ɗaura ɗaya ya cire, ya ɗaura na biyun. In ya cire na ukun a tsarkake shi kenan ya samu tsarki, zai iya zuwa ya alwalan shi ya sallah ko da bai sa ruwa ba. Wa fi ma'anaha kullu jamidin, dukkan sandararren abu yana cikin ma'anan hoge. Ma'ana da muka ce hoge ba dole wai sai ainihin dunkulallen ƙasa na dungur ba. Duk wani abu wanda yake sandararre, kaga ba mai danshi ba kenan. Fahirin, kuma ya zamo mai tsarki ba najasa ba. Ghairi muhtaramin, ba abu mai alhurma ba, ba abin da yake da daraja ba, kaga banda kaman kuɗi, banda kaman abinci, busasshen tuwo da sauransu. To idan mutum ya yi amfani da irin wannan, ya wadatar kaman ya yi da hoge ɗin ne. Abin ya zamo sandararre mai tsarki kuma ba abu mai alhurma ba. Wa yujzi'ul wahidu in anqa, da muka ce samu guda uku, idan ya yi da guda ɗaya ma, in dai ɗayan ya tsabtace shi kenan ya wadatar, ba dole ne sai ukun ba. Wa yazidu alaiha in hitaja, sannan zai ƙara akan ukun ma in ya buƙatu da hakan. Ya zamo ya sa har na ukun ma ya fita da danshi, to yanzu bai tsarkaka ba, dole sai ya ƙara. Wal ma'u afdalu, amma kuma idan mutum ya zo ga ruwa ga hoge, ya yi da ruwan yafi ya sa hoge ɗin. Ka jam'ihima, kaman haɗa su, a ce ga ruwan ga hogen gaba ɗaya, ya yi da dukkansu ya fi ya yi da guda ɗaya, ko ya yi da hogen ko da ya yi da ruwan, to ya haɗa su gaba ɗaya ya fi ya yi da ruwa shi kaɗai ɗin ma, kamar yadda shi kuma ruwa shi kaɗai ya fi hoge shi kaɗai. Wa ya ta'ayyanu fil mazi, ruwa yana ayyana, ma'ana yana zama dole sai da ruwa fil mazi a mazi. Idan mazi ne ya fita a jikin mutum, dole sai ya sa ruwa, ba zai yi da hoge ba. Alal mashuhur, a bisa mashuhurin magana a wajen malamai. Wahal, shin yaghsilu minhu jami'a zakari, mutum zai wanke zakarin shi gaba ɗaya ne idan mazi ya fito mar? Awil makhraja, ko kuma iya inda ya fito ɗin zai wanke shi kenan? Ƙaulani, an yi magana biyu, malamai sun tabbatar da maganganu biyun nan. Wasu sun tafi akan cewa idan ya wanke iya inda mazin ya fito yayi, wasu suka ce sai ya wanke zakarin shi gaba ɗaya. Wa yastajmiru bi shimalihi, mutum zai yi hoge ɗin bi shimalihi da hannun hagun shi. Haka nan in kama ruwa ne ma zai yi da hannun hagu, ba a so ya sa hannun dama a ainihin wannan babi na taɓa najasa. Ya subbu alaiha alma'a, kuma zai zuba ruwa akan hannun nashi qabla mulaqati al'aza, kafin ya gama hannun da najasan, kafin ya ɗaura hannun akan najasan, ya wanke hannun, ya jika hannun. Sannan yabtadi'u bi qublihi, idan mutum ya yi tsuguno, ya yi bayan gari, ya yi fitsari, to ya fara wanke gaban shi wajen fitsari ɗin, sannan ya wuce ya wanke wajen bayan gari. Fa in kana fiha khatamun,
idan akwai zobe a jikin hannun hagun nashi fihi zikirullah kuma akwai ambaton Allah cikin hogen a cikin zoben na qalahu ilal yumna ya cire zoben ya mai da shi hannun dama. Wannan kaga shine tsari na duk mutumin da yazo zai kama ruwa kenan. Fasulun furudul wudu'i farillan alwala ghaslul wajhi wanke fuska min manabiti sha'arin ra'asi daga matsiran gashin kai. Mutum in ya zo zai alwala farilla na farko bayan ya yi niyya shine ya wanke fuska, kuma shi fuska ɗin nan yana farawa wajen ainihin tsayi min manabiti sha'arin ra'asi daga matsiran gashin kai almu'tadi na al'ada, kaga banda mai sanko banda mai gashi har gaban goshi, iya dai inda gashi ya saba tsurowa a ainihin kan mutum to daga nan ainihin fuska yake farawa ila akhiri zakani zuwa ƙarshen haɓa nan, daga ainihin matsalan gashin kai na al'ada zuwa ƙarshen haɓa shine tsayin fuska. Awil lihiyati ko kuma gemu, idan mutum yana da gemu in ya wanko zuwa bakin ainihin gemun shi kenan ya wanke tsayin fuska kenan, in ya wanke iya gemun kenan. Wa min al-uzni ila al-uzni, sannan fadin fuska kuma daga kunne zuwa kunne ne, tsayi daga matsalan gashin kai zuwa haba ko zuwa gemu, wajen fadi kuma daga kunne zuwa kunne. Wa ghaslul yadaini, sai wanke hannaye ma'al mirfaqaini tare da gwiwoyin hannu. Wa masu jami'in ra'asi, sai kuma shafan dukkan kai mubasharatan, mutum zai rungumi kan wajen shafa, ba wai zai dan dosani wani guri ya dan murza hannun shi a wani guri bai shafu ba a son haka, so ake ko kuma wajibi ne mutum ya shafa kan nashi gaba daya. Wa ghaslu rijlaini, da wanke kafafuwa ma'al ka'abaini tare da idan kafa, in yazo wanke kafa ya hada har da idon kafan ya wanke gaba daya. Wa fi takhlilil asabi'i, cikin tsetsefe yan yatsun kafan khilafun an yi saɓani, wasu suka ce dole sai ya tsetsefe yan yatsun nashi, wasu suka ce a'a ba sai ya tsetsefe yan yatsu ba inda ya wanke shi kenan. Wal muwalatu, jibinta ma'a zikiri wal qudrati, tare da tunawa da samun iko. Ma'anan jibinta, mutum in ya fara alwala kar ya yanke da wani aiki har sai ya gama alwalan, to yin haka din farilla ne amma da sharaɗin ma'a zikiri tare da tunawa wal ƙudrati da samun iko. Fafin nisyani, a cikin mantuwa idan mutum yana cikin alwalan sai manta da alwala yake yanke ya fara wani aiki, ya buni lokacin da ya tuna zai gina akan abin da ya tsaya mutlaƙan sake ba ƙayyadewa, ma'ana ba ƙayyade wani lokaci da wani ya wuce wannan lokacin ba zai gina ba, ko da safe ne bai tuna ba sai da azur, in dai ya san inda ya tsaya zai ɗaura ya wuce ne tunda mancewa ya ba da gangan ya yanke ba. Wa fil ajizi, cikin gajiyawa ko idan mutum gajiya yana cikin alwalan ne sai ya gajiya ya zama ba zai iya ci gaba din ba, to sai ya yanke alwalan, to yanzu a nan in ya samu ikon ci gaban malam ya tulil fasulu, matukar in dai rabe tsakanin bai tsayi ba zai iya ci gaba da alwalan shi, kaga in rabe tsakanin yayi tsayi ba zai yiwu ba kenan wajen gajiyawa. Wan niyatu shartun, niyya sharadi ne a alwala. Fi taharatil hadasi, cikin tsarkin kari gaba daya mutum yayi niyya sharadi ne. Yanwi bihi raf'al hadasi, zai niyan ɗauke kari ɗin ne da wannan wanke gaɓoɓuwan da zai wanke, duk inda zai wanke in ya zo ainihin tsarkin kari zai niyan ɗauke kari a wannan gaban. Au istibahata ma yamna'uhu, ko kuma zai niyan ainihin halasta ma yamna'uhu abinda wannan karin ya hana. Wannan niyan zai yi shi ne inda ghasilil waji yayin wanke fuska, lokacin da ya zo wanke fuska zai yi niyan halasta abin da kari yana ko zai yi niyan ɗauke wannan karin. Wakila wasu malamai suka ce a indal mabmabati, yayin kurkure baki zai yi niyya ɗin. Wastidamatuha sharatun, dawwamar da niyan sharaɗi ne ila akhirihi zuwa ƙarshen alwalan, ma'ana idan mutum ya yi niyya ya zauna alwala har ya gama alwalan a niyyarsa duk inda yake wankewa ya wanke da niyyan ɗauke hadasi a wannan gurin da yake wankewa, ya zama niyyan tana nan a zuciyar shi har ya gama. Wala yadurruhu ikhtilasuha,
amma fyaucewar niyan ba zai cutar da shi ba malam yaksid rafdaha matukar bai nufin karkade niyyar ba. Misali yana alwala sai yana cikin alwalan kawai sai manta ma da alwala yake manta da niyan alwalan a zuciyar shi, amma ba wai ya fasa alwalan bane, yana ci gaba da alwalan amma a zuciyar shi niyyar ta warce ta fauce. To tunda ba wai yana nufin ya fasa alwalan bane, wannan mancewan ko faucewan niyan da ya a cikin zuciyar shi ba zai cutar da shi ba, wannan ba komai, yana cikin ya tuna ya ci gaba da alwalan shi ba matsala. Waddalku cuccutsawa fil maghsuli cikin abin wankewa, kanat sugura karin ya kasance karamin kari ne au kubra ko babban kari. Ma'ana idan mutum ya zo yana alwala ko yana wanka na ibada ko wankan janaba ko na haila ko na biki ko wani irin wanka dai na ibada, to cuɗawa ɗin farilla ne. Duk inda mutum ya zuba ruwa dole sai ya bi da hannun shi ya cuɗa. Wal gusulu marratan, wankewa so ɗaya a kowane gaba, yus'idul farda ya sarayar da farali, amma in au aba in ya game wannan gabar. Sharaɗi idan mutum yana alwala duk kowane gaba in ya wanke shi so ɗaya farali ya sauka, wankewa na biyu da na uku duk mustahabi ne, amma da sharaɗi fa dole sai in gabar ta wanku gaba ɗaya. Matukar akwai wani ɓangaren da bai wanku ba komin ƙanƙantan shi, to kaga wankewa na biyu shi ma ya zama farilla kenan. In a na biyun bai wanku ba, na uku ma ya zama farilla, haka nan dai dole sai wannan gaban ya wanku. Wa sunanuhu, sunnonin alwala, ghaslul yadaini, wanke hannaye qabla idkhalihima fil ina'i, kafin shigar da hannayen cikin ƙwaryan alwala ɗin mutum ya wanke su sunna ne. Malam yakun bihima adhan, matukar dai babu wani ƙazanta ko wani najasa a jikin hannayen. Idan ba ƙazanta hannayen suna nan masu tsarki tsaf, to wanke su kafin saka su a cikin ƙwaryan alwalan sunna ne. Amma idan ya zamo akwai najasa ko akwai wani dattin da zai iya bata ruwan, fa ya jibu wannan wankewan sai ya zama wajibi, ya wuce sunna kenan. Wal madmadatu, kurkure baki sunna ne a alwala. Wal istinshaqu, shakan ruwa sunna ne. Wa yastanfiru bi shimalihi, idan mutum ya shaki ruwan ya face bi shimalihi da hannun hagun shi. Wa yujziyani bi gharfatin, kuma shakan ruwa uku da kurkuren baki uku din duk suna iya wadatarwa bi garfatin da kamfaton ruwa ɗaya. Idan mutum ya kamfaci ruwa ɗaya, in zai iya kurkura ya zubar, ya kurkure ya zubar so uku, sannan ya shaƙa ya face so uku, duk da wannan kamfato guda ɗaya. Wa ifradu kullum bi gharfatin afdalu, amma mutum ya kadaita kowane aiki bi gharfatin da kamfato mai zaman kanshi, afdalu wannan shi yafi. Shi yasa ma za ka ji malamai suna cewa sittun min sittin afdalu min sittin min salasin, wa sittun min salasin afdalu min sittin min isnaini, wa sittun min isnaini afdalu min sittin min wahidin. To yanzu anan ya kawo sittun min wahidin da sittun min sittin. Wa masul uznaini, shafan kunnuwa sunna ne bima'in jadidin, kuma ya shafi kunnuwan da sabon ruwa, kar ya shafa da danshin da ya shafi kai ya rage. Zahiran wa batinan, kuma ya shafi kunnuwan nan bayan kunnuwan da cikinsu gaba ɗaya, ya shafi kunnen ciki da bai. Wa tartibu, jerantawa shi ma sunna ne alal mashhuri, a bisa mashhurin magana a wurin malamai cewa mutum yayi alwalan a jere, sai ya wanke fuska ya wanke hannu, sai ya wanke hannu ya shafi kai, sai ya shafi kai ya wanke kafa, yayi su a jere, haka shi ma sunna ne. Amma a mashhurin magana duk da akwai kaulin da ya nuna cewa jerantawan shi ma farilla ne. Faman nakasa, duk mutumin da ya sunkuyar, ma'anan sunkuyarwa ya aikata abin da yake karshe jawo shi a farko, to a adama na kasahu ya maimaita abin da ya sunkuyar ɗin. Misali mutum da ya wanke fuska sai bai wanke hannaye ba ya shafi kai, sannan ya zo ya sake sannan ya zo ya wanke hannayen, to yanzu yana wanke hannayen sai mu ce ya maimaita shafan kan, shine a adama na kasahu, ya maimaita abin da ya sunkuyar ɗin. Wal bad'u bi muqaddamin ra'si, da fara shafa da gaban kai shi ma sunna ne. Idan mutum ya zo shafa ya fara shafa ta gaba ya yi baya.
warraddi ilaihi da kuma juyo da shafan zuwa gaban kai ɗin, in ka shafa daga gaba kai baya sannan ka juyo shafan zuwa gaban, yin wannan juyowan shi ma sunna ne. Kaga nan an samu sunna biyu, farawa da gaban kai ɗin sunna ne, sannan juyowa da shafan sunna ne, amma shi kanshi shafan kai ɗin farilla ne. Wa fada'iluhu, mustahabban alwala, at-tasmiyatu na farko dai akwai bismillah, mustahabi ne idan mutum ya zo zai alwala. Wasiwaku, yin aswaki mustahabi ne. Wa bil arakil akbari, kuma yayi da itacen aswaki wanda yake kore, afdalu shi yafi, li ghairi sa'imi ga wanda ba mai azumi ba. Mutum yana azumi yayi da bushashe, amma mutum ba azumi yake yi ba yayi da danyen itace kore shi yafi. Wa fi adamihi, a cikin inda mutum ya rasa itacen da zai aswaki da shi, yastaku bi usbu'ihi, yayi aswakin da dan yatsan shi, yasa dan yatsan shi ya dirza kan haƙorin shi ya kurkure sannan yayi alwala. Wa takrarul maghsuli, maimaita abun wankewa marrataini so biyu ba'da suqutil fardi, bayan sarayan farilla din. Ma'ana bayan mutum ya wanke na faralin ya wanke na biyu da na uku, wannan wanke wanda zai na bayan farali na biyu da na uku din mustahabi ne. Amma fa lal masihi, banda abin shafa, iya inda ake wankewa shi aka ce mutum ya maimaita wankewa so biyu so uku, amma inda ake shafa in ya shafa so ɗaya ba a so ya sake maimaitawa ba. Wa man nasiya fardan, wanda ya mance da wani farilla a wankewan alwalan shi, ya mance da wani gurin da wanke shi farali ne, a tabihi, ya zo da wannan faralin, ma'ana ya zo ya aikata wannan farillan, wa bis salati, sannan ya sake sallan in yayi sallah da wannan alwala. Wa sunnatan, idan kuma sunna ya bari, fa'alaha, ya aikata ta, lima yastaqbilu, saboda abinda ya fuskanta na alwala. To kage yanzu anan akwai bambanci tsakanin mutumin da ya bar farilla da mutumin da ya bar sunna bayan ya yi sallah da wannan alwalar. Idan bai yi sallah da wannan alwalar ba, wannan ba bambanci, in farillan ne ma ya je ya sake shi wajibi, in sunna din ne sunna ne ya je wanke wannan gurin. Amma idan ya zama ya riga ya yi sallah da wannan alwalar, sannan ya tuna shi fa a wannan alwalar akwai farali da ya bari, to sallar ba ta yi ba. Amma in sunna ne bari sallar shi ta yi, sai dai zai je aikata wannan sunnan in nan gaba zai yi aiki da wannan alwalan, in ba zai aiki da shi ba alwalan shi ya yi shi kenan, kuma ba sai ya sake ba. Za mu tsaya a nan saboda lokacinmu ya yi. Alhamdulillah, abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu ladan shi, abinda muka yi kure Allah ka gafarta mana, Allah ka fahimtar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. في لجة ليس فيها من الضياء بقايا، جفت وغاضت ولكن ما زلت أزجي رجايا. يا رضي الله عن إمام المدينة، رضي الله عن إمام المدينة، كان للعلم والحديث سفينة